A take ta matsalar ciwon idanu na ci gaba da jan hankalin al'umma yayin da mazauna yankin ke bayyana alamomin da suka hada da jajayen ido, kaikayi da kuma zubar da hawaye. Ga wasu daga cikin masu fama da matsalar abin ya fara ne da wasu alamomi da suka yi kama da ciwon ido na yau da kullum. Idai maharin ciwon idon kawai wani ɗan ƙaiƙai ne na biyu ya sosa kawai daga idon na guda haka. Ba shi gari shi ma ɗan ke kan. Shi magani da muke sha ne. Kada muke ɗasa a ido kawai. Sai na ji kamar wata tsakuwa ta faɗa min cikin ido, sai na murza. Washe gari da safe sai na tashi na ga idona yana hawaye sosai. Idona yana hawaye sosai, yana ta ruwa. Ido guda ne, daga baya kuma sai duka biyun sai suka kawo. Ana nan kuma sai na nemi wani magani nake amfani da shi, nake ɗasawa dai kamar dai da sauƙi. Yayin da matsalar ke ci gaba da jawo hankalin jama'a, ana kira ga al'umma da su ɗauki matakin tsafta da muhimmanci tare da neman kulawar ma'aikatan lafiya da zaran sun fara lura da alamomin ciwon ido. Yanzu kuma ga wanda idanuwa ta bayyana, yana a yi hattara jama'a don saboda fisik da sai tsafta. Tsafta ita ce ta farko ta kariya. Tsaftar muhalli da tsaftar hannu an yi so a gaggauta a zo gidan likita da wuri a rubuta maganin da ya kamata a rubuta masa. Kenan su ne matakai na farko da ya kamata a ci mutane su yi. Da ya tsaftar hannu, tsaftar muhalli. In cutar ta samu ga mutum ya zo shi likita a rubuta mashi maganin da ya kamata a rubuta mashi. A yi so ana samu a sa zayar haka masu duhu wanda yake kare mutum da ga hasken rana. Amma mafiya akasari mutane su yi ƙoƙari su zo su likita a rubuta masu maganin da ya ingantacce su sai kayan su.